wannan kes din ki bar shi, kin ga kina son ranki da ƴan uwanki, wannan ƴaƴan da kika haifa 3 za fa a sace su. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ji wa ya gaya miki haka? In ji wannan human right. Ya sunan shi? Ban san sunanta ba. Human right ɗin tana nan a zurar. Shikenan ta yi min shawarwari haka. Ta ce min in dai ban daina wannan kes din ba za a ɗaure ni da ni da iyayena, kuma 3 nan da na haifa ma wallahi Aminu Kano ta fi ƙarfin kowa. Kuma human right ne. Human right ne. Insha Allah ita za ta haifi 'ya'yan a ɗauke. Shikenan hankali na ya tashi, na ɗauki kafa na koma gida. Umman mu tace ya aka yi, nace kin ji tace to kai ki ƙara maganar, ki shiru da bakinki, Allah ya saka miki. Nace to kullun haka dai ina zaune abin ya ta damuna, namiji zai zo guri na haka, na rasa maza sun kai guda 10 wanda suka ce ba su aure na haka ba. Sai abin yake ta damuna. Suka dai watsar da batinki. Sai aka watsar da maganar tawa. To na haƙura na ƙyale, shi ma na kuma sai kwanaki nan ma ina ta bibiyar, tunda ba ni da babban waya lokacin, sai na sai babban waya, na fara sai da hijabai na da takalma su mai ina postin. To sai nake ta ganin wannan tashar taku a kan wayata. To ba yanda zan yi, sai na kuma shigar da wata ƙarar human right. To shu ne ma suka fara min ƙoƙari a kai, su kuma human right din a wannan haɗe jarar take, sun fara min ƙoƙari a kai don takarduna duk suna hannunsu ma yanzu photocopy din na kakkai musu. To su ma da suka ga abin suka ce dole zance na tunda ya daɗe, ba zai yi su fito da zancen lokaci ɗaya ba, dole sai sun ba abin a hankali sai su bullo ta gaba. Shi ma ina ta zuwa har wani shi ma a human right ya ce yana so na, ya amince zai aure na. Kana ce to mai suna Khalid. Shikenan ina ta zuwa ke na gaji. To akwai wani dan uwana sai na kira shi nake gaya masa, ban taba gaya kowa ba, sai na kira shi nake gaya mai, ya tada hankalinsa, ya ce akan me baki da hankali. Sai na ce lokacin ban san abin da zai kasance min ba, wallahi ban sani ba, ban san ba zan ƙara haihuwa ba. Wannan dan da kika haifa kuma a gidansa dan waye, dan karamin nan, tunda aikin ci an yanke miki mahaifa kuma dan biki haihu ba a lokacin. Sai na kama zancen, na ce kaji. Sai ce to zaki tafi Abuja, akwai wata mutuniya ta ce ki je gidanta ki sauka, in kika je ita ma ta taba zuwa gurin ki je sai ta raka ki gurin ta yi miki hanya ki je. Sai ce to shikenan. Ya turo min da 10,000, ban san kudin zuwa Abuja ba lokacin, ban sani ba. Yana muka je tasha na dauko yarinya ta guda ɗaya tunda ban san ta inda zan fara abin ba. Shi da ya turo ki nan. Daga nan sai kika zo nan. Sai na zo, ina zuwa kuma ita ma kuma yanzu sai ta ce mini in bar gidan, tana buƙatar ɗakin ta da sime. Dan yanzu yau jiya ma wallahi wani mai babur ne ya mana hanya muka kwana a wani guri wallahi. To a lokacin shi ma kafin ma lokacin na sai da abubuwa na kaf, har filaye na guda 2 na daga na siyar akan kes din, in je nan in dawo nan. Kika zo nan? Anti Samira ki dauki abin magana, ku kuka saurare ta? Kun sa ta je ta ƙara yin wani scanning din? Na yi scanning kuma a Kano. Ina zuwa. Anti Samira, da ta kawo scanning din me ya nuna? Na'am. Ta zo da wani dama wanda ta yi a wasu guraren. Akan wani ta kawo kusan guda 3 zuwa 4. Duka gaskiya sun nuna cewa babu mahaifa. Da kuka tura ta je ta yi sai wani muka tura ta wani sanannen lab a nan. Ta yi nan ma